Allah ka haɗa mu da alkhairi. Na san cewa duniya ce labari. Ruwa ake ajiyar banza. Yanzu nan nake zancen ka sai gashi Allah ya kawo ka. Ka san da ake zancen mutum inda da rabbala. Wallahi ka san me? Gurin mutuniyar zamu je. Ba cikin Zi mana. abu aboki na yarinyar nan wulakanta ka take ta yarba ka Da Allah ka bari, da Allah ka bari. Ana san irin wannan karkace mu kuma tsakanin masoyi da masoyiya ba a shiga. to a ni tsakanin masoyi tun da aka ce maka ɗaya ga azumi din na watsar da yan mata na gaba ɗaya sai Kai kake tsoron su aljiran banza ce Ramadan basket. Ramadan basket kwantar da hankalinka me kake ci na baka na zuba. Kawai kai dai mu je ka sha labari. Saboda yau yarinyar ta ce min ta haɗa min wasu abubuwa ne ka gane ita nake so mu je salon gabla na to ko na kai dan wahala ne wallahi naji kai ai saboda ba ka da bai saka dole ka faɗa haka wallahi haka ne wallahi to ba mu tsala mu je aboki Bana mata ba Ramadan basket. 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 bari mu nemi yaro kira wanka hani na zo Allah ya kana gidan ka ce ana kiran shi wakila hirar banza ce fa me wani kwantar Ramadan ka tsaya ina san irin ku Haka ka ji rayuwa zama da kake haka ji zan ce yawwa kani na godiya nake ai Allah ya ce muke da kai ba irin wancan dan wahalan bane aboki na bala kai wallahi Allah ya raba wahala inda bala hirar banza ce alhaji bari ka je ba Ramadan ba ana ta ƙarfi shi ba sai ya bada kuɗi ba a zagi uwarsa fa ya ki bada a zagi Kowa uwarsa ya huta bana da mun ba Ramadan basket. baby abokina ya kaga mutum ne Dan Allah malam da me ya faru kuma yau kwanan azumi nawa? Kwanan mu nawa yau da kama azumi? wai nawa ba ka azumi yau muna tunanin mun kai 19 na ko 18 dai ka yi Ni ma ban ce ba, ani ban mance ba. Ka san dai sallah ta kusa zuwa ko? Kai dan Ramadan basket din nan da ake bayarwa. Kai ni na ga taimaki ba wanka na wani Ramadan ba A baka san shi ba ma? na abu ne da ake ta hada mata su ranar azumi ya shigo Ramadan ba su Ai ba za ka sani ba tunda ba ka da yayi. wanda abokin mu bala dan wahala ya kai shi ba shi kwantar da hankalinki baby ai da na san wannan da ta kawo miki uwarsa yanzu tsaya ya ki kawo a da zagi kike so a kai miki a shopra za a siyo miki ko a sasto ko a jifati dan ni fa da bacin ranki fa ko gwara in shopra kika ce a kai miki sai an kawo miki Ko ina ne ma ka je ka siyo ni bai dame ni ba. Kan kawaye na ba wanda ba a kawo ba. Kai har makota kowa sai na ji ana Ramadan basket amma ni ina nan ba a kawo ba. kwantar da hankalinki faɗan adawa ta nake in dai ba so yake ma da kin san fa gayan nan ba so na yake da ke ba Wannan ko ya dama ni da abin da ya dame ni kwantar da hankalinki baby to ki dan yi min dariya ba ba shi billahi Shikenan. duk san da nake baby to ki dan Wallahi yi dariya dan suka- Allah ki dan yi dariya ai wallahi kai da kaga dariya ta sai na ga Ramadan Oke to basket shi yanzu nan za ki ga Ramadan basket kawo miki ba yana Ramadan basket bane ba aje a kawo bayan da lokaci Bana mata ba Ramadan basket. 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 ai shi ba da wanda ta ga ya fara baby ya ce ga harkan nan abadan Allah su yi kin da kana haka ma za a ji kan mu kin san a ina aka hado ɗin nan kayan Shoprite aka hado miki kayan kiyar nan kashe kuɗi sosai nan har aran shi yasa ba na son wallahi ba sa kai ai da bacin ran kin gane in ba wani trailer ta so trailer ta buta kai na ita in gida da ni ta wuce ba ka san dole za ka mana abin da ka kana wannan za a ba ku da trailer dan Allah ku tsaya ku kwanje ka bari in ki da yawwa baby daukan miki cikin miki ko za ki sha ai ba na so ki sha wahala ne in san farikan nan fa Samari kowa ya huta bana da mun ba Ramadan basket. a ji daɗi lafiya ba ga yadda yawa aboki sanu yawa a ji daɗi lafiya alaikum na ga yanki ayo baki na Dan Allah ki buɗe ni na kosa an ga me yake ciki wallahi. wallahi kamar kan bude dan farin ciki amma bari dai in bude ya za a yi Wannan shine Ramadan basket. to kuma to me ya yi dariyar wannan